Masu fafutuka za su maka Najeriya a kotu kan yankewa Nijar wuta. Kungiyar fararen hula Nijar na Kudiya da ke fafutukar kare hakkin jama'a a fannin makamashi sun yi barazanar kai karar Najeriya a gaban kotu kan yadda da yankewa kasar wutar lantarki. Kungiyar sun ce Najeriya ta karya yarjejeniya da ke tsakaninta da Nijar. Alhaji Mustapha Kadi shine shugaban kungiyar Kudiya ya kuma shaidawa Cima Illa Yusufu cewa dole Najeriya ta biya hakkin 'yan Nijar. Ma'aikatan tsaron Nijar ta ce dakarun kasar na ci gaba da samun nasara a yankin da suke da 'yan bindiga. A cikin sanarwa da ke fitowa dangane da operation inda jami'an tsaro ke yi, ma'aikatan tsaro a sanarwar ranar 7 ga watan Satumban 2023 ta bayyana nasarorin jami'an tsaron kasar akan 'yan bindiga a yankuna daban-daban na kasar. Sanarwar ta ce a yammacin kasar jami'an tsaron rundunar Almahau sun kama wata mota makare da babura da wasu karahunan gyaran ababen hawa waɗanda aka yi niyyar kaiwa 'yan ta'adda. Ita ma rundunar soji ta operation niyya a yankin Tera ta kwato tarin dabbobin al'umma sama da 1000 waɗanda 'yan bindigan suka tsare. Sojojin sun mika dabbobin ga mahukuntan yankin, sun kuma kama wani ɗan bindiga da wani mai taimakawa ayyukan ta'addanci. Hakan kuma yayin wani sintiri da jami'an tsaron kasar suka gudanar a yankin Uro Gelejo a ƙarshen mako sun ci karo da wasu 'yan bindiga akan babura da motoci. Jami'an tsaro sun fatattaki 'yan bindigar sun kuma kashe gommai, yayin da 'yan bindigar suka gudu suka bar babura masu yawa da motoci. A gabashin kasar jami'ai da kuma haɗin gwiwar takwarorinsu na wasu ƙasashe sun hallaka wasu 'yan Boko Haram 3 tare da kama wasu 'yan bindiga 2. Hukumar 'yan sandan birnin Yamai ta umarci jagororin masu zanga-zangar adawa da zaman sojin Faransa a kasar su mutunta doka bayan rahotanni sun ce wasu na fakewa da sunan zaman dirshan din don taɓuka ta'asa ciki har da yi wa mata fyaɗe. Bayan da hukumar 'yan sanda ta ce ta samu daga wurin da ake zaman dirshan din da wasu kungiyoyin farar hula suka shirya don tilasawa sojojin Faransa ficewa daga Nijar, sun bayyana cewa wasu mutane suna amfani da wannan dama domin cin zarafin jama'a. Dalilin kenan da ya sa shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai Janar Abdulsalamu Adam Mamman ya ziyarci inda ake wannan taro don ya ja hankali akan maganar bin doka da oda. Ya ce akwai bukatar a janye daga hanya domin akwai wadataccen fili da zai iya ɗaukar masu zanga-zanga. Ya ce sun samu rahoton cin zarafi har ma da aikata fyaɗe, ko da yake abun babu daɗin faɗa. Kuma tuni a cewarsa sun kama wasu mutane akan wannan laifi. Ya ce za su ci gaba da aiki, saboda haka ya zama wajibi mutane su taimaka musu. Hukumar 'yan sanda ta ce ta lura da yadda wasu ta tunzurawa masu ababen hawa. Ya ce mutum na isa da motarsa zaka ga umarce shi ya sauke gilashi, ana ta bubbuga motarsa sannan umarci ka fidda bel, idan kuma babur gare ka a ce ka fidda hular kwano. Ai canjin mulki baya nufin kowa ya yi abin da ya ga dama ba. Saka bel da ɗora hular kwano abu ne na bin doka, saboda haka ya zama wajibi mutane su kiyaye doka. Da yake mayar da martani kan abubuwan asha da hukumar 'yan sanda ta ce suna wakana a wurin da ake zanga-zangar nuna adawa da zaman sojojin Faransa, wani a kusa da gamayyar kungiyar da ke jagoran wannan fafutukar Bala Ibrahim ya ce za su karfafa matakai. Ga rahoton muryar Amurka kan lamarin. Bayanan da hukumar 'yan sanda ta ce ta samu daga wurin da ake zaman dirshan din da wasu kungiyoyin kwararren kula suka shirya don tilastawa sojan Faransa ficewa daga Nijar na nunin wasu mutane na amfani da wannan dama domin cin zarafin jama'a. Sabili kenan shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai Janar Abdulsalam Adam Muhammad ya ziyarci inda ake wannan taro don jan hankula akan maganar bin doka da oda. De façon à libérer la voie express. Il y a suffisamment de place, il y a suffisamment d'espace pour que les manifestants puissent se retrouver. Ya ce akwai buƙatar a janye daga hanya domin akwai wadataccen filin da zai iya ɗaukar masu zanga-zangar. Mun samu rahoton cin zarafi har ma da aikata fyaɗe, wanda yake babu daɗin faɗa, kuma tuni muka kama wasu mutane akan wannan. Za mu ci gaba da aiki, saboda haka ya zama wajibi ku taimaka mana. Ya kamata ku kafa kwamitocin kula da aikin saka tsari. Hukumar 'yan sandan ta ce ta lura da yadda wasu ke uzurawa masu ababen hawa. Ya ce kana isowa da motarka za ka ga sun umarce ka sauke madubi. Ana ta bubbuga maka mota, sannan a umarce ka fidda bel, idan kuma babur gare ka a ce ka fidda hular kwano. Canjin mulki
baya nufin kowa ya yi abin da ya ga dama. Saka vest da ɗora hular kwano abu ne na bin doka, saboda haka ya zama wajibi mutane su kiyaye doka. Da yake mai da martani kan abubuwan ashada, hukumar 'yan sanda ta ce suna wakana a wurin da ake zanga-zangar nuna adawa da zaman sojan Faransa. Wani kusa a gamayyar kungiyoyin da ke jagorancin wannan fafutuka, Bana Ibrahim, ya ce za su karfafa matakai. Kasan mutanen da ke halarta wannan damar dirsi akwai wanda ke zuwa domin goyon bayan su, nuna goyon bayan su da gwagwarmaya da mun ka tsara na ganin cewa sojojin Faransa sun tahi, amma akwai kuma mun sani wasu da niyyar da sun ka zo da shi shine su bata wannan zaman dirsi. Kenan a gaba za mu ƙara ƙarfafa aiki tare da 'yan sanda domin mu ciyo kan irin matsalolin da shi shugaba ɗan sandan nan ya ambata. Tun a ranar farkon kaddamar da zaman na sai yadda hali yayi, 'yan ƙasa suka yi ta gargaɗi a dangane da munanan abubuwan da ka iya biyo baya. Jan hankulan da hukumar 'yan sanda ta yi abu ne da ya farfado da muhawara akan halacci da ma salon gudanar da wannan taro. Korar da Prime Minister ya yi conference ɗin shi, ya kwatanta ma mutane kada ku je huce sojawa ku je ku ce za ku bugi mutane. A'a, wannan ba gaskiya ba ne. In zawa za mu yi a escadrille mu wuni, mu kwana har turawan nan su tafiye su. Wannan shine hanya wadda ya zamanto za ta iya hudda Nijar daga cikin kaka. Ina na neman inci ya haɗu da keta inci, wanda sun ka tsara sun kai wannan tunanin na ma a dinga kwana wannan wurin. Ya kamata a ce hukuma ma ta bibiye su, ta bincike su, ta shi menene dalilin su ma da sun ka kirai wannan taro na a dinga tara maza da mata har an kai ga keta hakkin dan adam. A ranar Juma'a 1 ga watan Satumba ne mazauna birnin Yamai suka fara tarewa a harabar sansanin sojan Faransa da nufin amsa kiran kungiyoyin fararen hula da ke gwagwarmayar ganin Faransa ta kwashe dakarunta daga Nijar bayan shuɗewar wa'adin 2 ga watan Satumba da majalisar sojojin da suka yi juyin mulki ta ɗibawa sojan na Faransa don su fice.